ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai daga Yaskawo TV. Mun gode. Mama Aisha, mama, mama uwa ta marayu, ashe kin tafi kenan, Allah ji kanki ya sami ki barbu. Gatana, kita fukina Mama tarabu wa tamara Gata azia wana mikawa Allah jikanki ya sami kiwari Ashe gata mama kita fukina Mama tarabu wa tamara Gata azia wana mikawa Allah jikanki ya sami kiwari Mama tarabu wa tamara kashewa har rayawa wanne ka ke jiki yayi mana rai dusar da yin soyayya fitawa la shakka kai kai ma matara ba jamar ta fata ta kai dagawa ke rayuwar ta cikin adalci a yanzu ko ta tafi kushewa Ya Rabbana ka sa mata barku Min annabi abanna Sira aminci za ka yi ninki a kumfiyayye shi ne manzo Wanda dukannin wani adalci na farishi a gare shi yawan Shugabane tun farko kuma ya rike yau har gobe da dahzuwa Ka sanya ahali har da sahabu mamar taraba ka sa mata farko Rabb mai afuwa ne Rabb ka suturta mamar Sikan kabarin mama Kwarai muna miki shaida Aisha kina da kyan halayya mama Shikenan yau kin tafi mama lallai kalarki da wuyar sama Da manya har yara na taraba suna ta du'a'i a kabarin mama Rabb sa mata barku Rabb ka suturta mamar marayu Ni ma Fauziya na zo ne zan taziyar uwar marayu Ya Rabbana ka daɗa mata rahama domin kai ne ya kai na hayyu Shinta bajin ginar talaka da marayu Na ayin kira sunanta bainar jama'a sun kuka ya mama Rabbi sa mata barku Mama ta rabu uwa ta marayu Jama'ar ke ta kirana Don ko da yaushe idan nayi kuka ni mama ce mai share idona Da ni da mama muna da amana na mata kauna ta min kauna Mama uwa ce ni a gare na ashe mutuwa ce za ta raba Mutuwa ta yankan gaba Shiga ta mamakin ta fice Mama ta rabu uwa ta marayu Gata aziya muna mikawa Allah ji kanki ya sami
jama'a baki da jama'a lallai ga garana shakewa bani ba har dukanin al'umma mamara musannu wa ta marayu rahmar Allah tayi biyo wa a tayi miki baro Yeah.